ya tabbatar da masana suna faɗa ko ciwo mace take tana rashin lafiya ko na zazzabi ko wani larura haka, idan miji yayi alakar aure da ita tana samun relief, tana samun sauki. Ba ga mai ciki ba ga wacce bata da ciki. Mai ciki ma wadda take da juna biyu akwai amfani kwarai da gaske mai ainihin wato ciki mijinta ya rinka alaka da ita. Muna yin wannan bayani ne saboda wasu mazajen idan matarsu ta ɗauki ciki sai su ƙaurace mata. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. A ce da mace ta ɗauki juna biyu sai ka ƙaurace mata, ka zalunce ta, ka cuce ta, ka shiga hakinta. Balma a wani loton, a wani zubin, a wani yanayin, matar da take da ciki ta fi buƙatar namiji sama da wadda ma ba ta da cikin. Yana sauƙaƙa musu haihuwa, yana kuma rage musu raɗin haihuwa, yana ƙara musu karsashi da nishaɗi, sannan kuma baya wani cutarwa sai dai in ya zama ya wuce ƙa'ida. Sannan kuma lafiya